Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi. Hausatop.com. Ya na ganka baka sa uniform ba ka sa kayan gida aikin fa? Kin manta wajen maki na. Haka ne fa. Na manta. Ai kin zama ofisa su da dama da ran Juma'a. Ai ni zan ba wani labari. Inda ina zaune da kai yau da gobe. Na manta yau Juma'a ne. Kin gani dai yanzu na shirya zan fita. Ma na shirya zan je in ga likita. Me faru kuma? To, ni dai zan je in ga likita. To, ba damuwa. Wannan ga muka fita tare ai ban yi laifi ba ko? Zan sauke ki sai mu ci. Shikenan kuwa. Amma fa za ka dawo ka ɗauke ni. In na gama zan maka waya saboda kaga tun da yau Juma'a gaskiya cunkoson abin hawa zai yawa. Gaskiya ne, wannan baki da damuwa. Ko ban gama abin da nake wuce kai mu har zan dauko ki ta dake. Kawai. A koyi ne. Kawai. Da kwanda ya wayata. Ya na giyo fuskar ki cike da fara'a ne. Wannan fara'ar da kake gani
abin sirri ne don ba zan faɗa ba tunda fushi nake gaskiya. Fushin an yi min alkawari an ki cika, an min alkawarin za a je a ɗauko ni a wannan zafin rangaɗeɗiyar ranar nan ta yau Juma'a aka bani na tsaya ina jiran abin hawa. Banda abinki aikin san zan miki ƙarya ba wayan nan da ya miki nace miki wani abu ya tsare ni da gaske nake. Sannan kuma ni ma ai ban ji daɗi ba da kika toke kadai kamata a ce ni na da ke gida kamar inda na koma ba ni kake ba kamata a ce ni da ke. Duk da haka dai sai an ba ni goron albishir zan faɗa. Kuɗi kike so ko wani abin kike so a albishir naki? A gyara mun motata. Wannan ai baki da matsala in dai albishirin ki ne wannan in kika ce a canja miki wata mamba sai a canja miki ba kare na kike so bane babba. Kaga sai in huta jira sai in ma in fita da tawa. Gaskiya to me yi faru kin mun haka me kenan? Lallai ya kamata ka gane a matsayi irin na aikinka. Kin san kuɗin sanda kwakwalwa gare shi. Kin je gun likita. Kadda ki ce samu karuwa. Kai! Iko Allah! To ai wannan albashirin da kika yi min ai kin fi ƙarfin wannan alƙawarin. Godiya nake. Bayan wannan motar ma to akwai kuɗi da zan samu miki akawun ɗinki ba zan gaya miki adadin su ba. Sannan abu na uku zan miki da Allah ki raba lafiya ƙara miki lafiya Allah ya sake tsoron Allah za a haifa. Amin ya Allah. Kuma ki kyawa kamar ki ko namiji ko wace. Zan fita amma dai da farko dai motar ki ta zama ready. Allah. Nan da wasu yan mintuna za a kama ki ta komai an gama mata. Alhamdulillah godiya nake. Allah ya kada arziki. Sannan kuma albishir na biyu. Wannan albarkar da Allah ya ba mu. Idan har kika haifi ya mace ne miki wani alƙawari wanda ba zan gaya miki abin da zan baki ba sai bayan kin haife ta. Saboda haka idan dai kika haifi ya mace to zan ba ta kulawar da ba a taɓa ba wata ya mace ba ni dai ana tunanin. Yi ko magana ka sai ta bani mamaki. Na ga maza da yawa sun fi damuwa da haifan musu ɗa namiji. Kai kuma yanzu naji kana ambatar ka samu mace har ka nuna mata kulawa. Me yasa? Dalilai biyu ne. Na farko dai saboda daga tuna da mahaifiyata nake son ki haifi ya mace. Sannan abu na biyu ina son a ce yarinyar da kika haifa ta yi irin yanayin saboda yadda kike kula da ni. Ai shi kenan. Fatan mu dai Allah ya ba mu masu albarka wanda za su ji kai iyaye. Amin. Allah ya raba lafiya. To ni zan fita kin san muna da special duty ba zan da wuri yau. Sai ka ce sai abin da hali ya sai da ta yi. Allah ya tsare. Amin saboda Allah ya tsare. Amma ya sa. Ala lafiya. Allah ya sa. Ni kan bacci zan je in yi ma. Yaya, me faru? Me faru? Wata ce ta zane. Ina gyara wannan abin da. To. Me zaki? Kake ban ɗakin yake yi. Allah ya zo Allah. Haba, me kake ban ɗaki? Me zaki a wannan ɗaki? Wankewa nake ba na son gaishe da datti haka ba. Aikin ki ne? Na aiki yarinyar nan ta je ta siyo wasu abubuwa ne a bakin kasuwa. To, ni ba sai ki gin ba sai in je in wanke kuma. An yi ma zan iya kawai kafata ce santsi ya ɗebi kafata na zami shine na jinan ina rike. Ki ta baya ana ki irin wannan aikin wahala. Ki ban mu mumi a gida ko mu sa wanda
sai da na ce masa ma kan mu je asibiti ya ce lallai dai sai mun je. A yabe ki gaskiya. Tunda shi ba likita bane, likita shi san ciwo. Yanzu nan kina cewa ba ke jin komai. Da an jima nan sai ki ji kinki yayi tsami, amma yanzu aka ji likita ya tabbatar. Ba gashi ba an dawo gida? To Allah ya sauka. Allah kuma kiyaye gaba. Masha Allah. To daman to zan san ina son jefa tsuntsu biyu da dutse daya. Dama can na kudirce wani buri a zuciyata ina son sai na faranta wa Khadija. To gashi Allah da ikonsa albashir din ya nuna sai a gaban ka za a yi. Sakamakon irin biyayyar da Khadija ta yi min ba biyanta ne ba. Amma dai zan faranta mata ne kamar inda ita ma ta mun biyayya ta faranta min a matsayina na mahaifinta. Na ƙudurci a zuciyata idan Allah Ubangiji ya sauke Khadija lafiya kalau to na biya mata maka. Baba? To maka Allah ya ƙara arziki. Allah ya ji kan alaji. Allah ya yauka arziki baba. Amin, amin Sadiq. Amin, amin Sadiq. Amin, amin. Masha Allah, madalla. Ai Sadiq, Khadija in ina da aljanna sai in baka. Amma kuma yanzu ma ita da ko hanyar. Saboda ni ta gama da ni lafiya kalau ina son barka. Gashi kuma ta zo ta riƙe ka hannu biyu kana son barka. Na tabbata za ka yi tunanin abin nan da na zo maka da shi wata ran zan zo maka da shi.
ji daɗi, ba wai na ji daɗin satar da kake bane. To sai na ji daɗi da cewar ga dama ta zo da zan yi amfani da ita. Amma ka san sha'anin tsaro ai. Ba ina nufin tsaro irin na kayan sarki ba kamar namu. Tsaro na ɗan adam da ake yi wanda za a iya ba mutum gadin ɗan adam. Yawwa shi nake so saka ka, kuma ƴata nake so ka tsare wacce na haifa a nan gida. Za ka iya? To yalla bai me zana tunda ka yi izini sai a yi mana. To idan dai za ka iya kuma har in ka aikata wannan, abin da nake so da kai shine duk motsinta ya zama na akan gidanka, sannan kar ka bar kowa ya shigo gidan nan ko da kare ne bare wani dan adam, sannan kar ta fita ko ina daga gidan nan. Duk abin da ka sani na alatu wanda dan adam zai ji daɗi da shi na tanada ina da shi a gidan nan, wanda kai ma za ka yi amfani da shi. Idan kai mun haka a kulli yawmin zan ɗau naira 1000 zan baka. Wannan shine alhakin aikin da na saka. Yalla bai 1000 kullum? 1000 insha Allah. Yalla bai alisabi fa 30,000 kenan a wata. Ko shakka babu. To yalla bai na samu 1000 kullum a wata 30,000, me zai hana ko wannan aiki ba za a yi shi ba rai bakin ajali? Wanda muke zaune a bata a banza mu ne in ba mu ne can muna gantalin banza in ban samu 500 ba lantana wani yalla bai gani kuma inuwa a zaune. To wannan shine abin da za ka yi. A za a yi. Kana ji na? Ina jin kai labai. Idan aka samu akasin haka, ka kuka da haduwar mu da kai. Ya labai kamar ya kenan. In dai hakan bata faru ba, aka samu wani akasi sabanin abin da na gindaya ma, to ka kuka da haduwa ta da kai. Dan kirkire zan kai ka. Ba da labai Allah ma zai kiyaye iyayi na wannan labai. Iyayi na bakire fama bakire da yin labai. Yawwa, to, kaga yanzu na samu nutsuwa sai in ji labarinka, saboda ciyar da dabbobin nan da kake gani sai a hankali. Ainihin hankumin nan da kai ma shi ne abin da ya fi damuna. To, ina jinka. Wallahi a rayuwata ta duniya babu abin da yake min takaici, babu abin da yake min ciwo kamar idan na tuna dan uwan nan nawa. Dan uwana wanda yake birni. Ba ni da tashin hankali da takaicin da ya wuce shi ba dan komai ba irin yadda ya mai da yanzu dan Allah dan Annabi ina amfanin a ce kana da dan uwa a garinku a karkara kuma kana da ya a ce iyalinka tunda suke ba su san inda asalinka yake ba, ba su san inda dan uwanka yake ba, haka kuke zaune. Yanzu yana fa da yata kai manzalin budurwa, amma yarinyar nan ina tabbatar maka tunda take so ɗaya ta taba tako kafar ta garin nan, ta shigo garin nan ya kawo ta gari, tun daga wannan zuwan bai sake kawo ta ba. Amma shi me ya ja hankalin shi yake wasa da zumunci haka saboda Allah? In ce da shi ma baya zuwa din. Wannan wani irin zamani haka? Zama irin ai zamani na abin nan saboda Allah da Annabi. To ai baka sani ba. Wannan abu ne wanda zamani ya kawo. Kaga yanar gizon nan ba ƙaramin sharri abin nan yake haɗawa ba. Sai kaga ɗanka ya je ya aikata abin da kai a rayuwarka ma baka san hanyar da za ka yi ka je ka aikata shi ba. A gaskiya ya kamata ya hankalta domin zumunci ba abin wasa ba ne. A'a, ni ban ce maka idan nayi kukan cewan bai kulawa da ni wallahi ne masa ƙarya. Sutura dai kam ni a garin nan ko kunkuru wallahi ƙaryar riga wallahi tallahi ba zai min gorin riga ba. Ga ta nan dai ka je ga garin nan duk rigar da ya cire abin ni yake ba. To amma ina amfanin mutumin da kana da ɗan uwanka baka san naka nashi dangin iyalin shi ba su san ka ba kai ma baka san su ba, haka za a yi ta zama.
to da ka faɗi haka tunatarwa kawai ya kamata a dinga yi mishi, tunda tunatarwa yana da amfani. Wataƙila a tunatarwar da za a yi mar sai kaga Allah ya karkato hankalinsa ya dawo zumuncin ya ɗori akan hanya. Kuma wani abin bakin ciki, ita kanta wannan ƴar tashi da Allah ya huwace masa ita. Yanzu wai ba ma mu ta ma zo nan garin mu ta gaishe mu ba. Ko fa abin nan fa inda suke zaune. Kullum tafa yake yi. Ba ta zuwa ko ina daidai da makaranta wannan ta samu ilimi, wallahi ba ta yi. Ba ta zuwa. Ba inda take zuwa. Wai sai je ɗauko mata irin malaman nan na cikin gida, su za su koya mata Muhammadiyan da bokon da komai a ciki. To so bai yi yake so mai da ta kura? Mu ta gan mu ta rika zabura da gudu? Haka yake nufi. To ya hana ta je gidan kowa. Haka yake nufi. Kuma shi irin wannan abu ai ba shi bane. Nasiha, ka yi wa mutum nasiha, kana mishi wa'azi, kana faɗa mishi halin da rayuwa take ciki. Di ya fi ka kulle mutum a cikin gida ka hana shi zuwa koyi. Ballantana wannan zamani da muka zo na abubuwan nan na yanar gizo. Kai ba za ka san me yake faruwa ba sai kaga ɗanka ya shiga wani hali wanda kai baka taɓa yi a rayuwarka ba. To shawara ɗaya ka je ka same shi, ku zauna kai da shi ku tantance magana a tsakanin ku da shi. In za a yi in ba za a yi ba a fasa. Wai zumunci? Kawai ai shawara kenan. Malam Kabir Adam Hashim, ranka ya dade. Na san za ka yi mamaki yadda na gayyato ka wannan lokaci a yanzu kuma. Ban yi mamaki ba ranka ya dade. Sai dai da ki kasan ku manya. Mutum ba zai yi mamaki ba dan kun kira shi zuwa gidanku. Wannan gaskiya ne. Dalilin ne yasa kenan na gayyato ka ma. Na yi iya bincike na a bisa ƙwararrun malamai da suke garin nan ko unguwan nan. Sai na samu labarin kai ne ƙwararre fiye da su. Ka zama mutafannini both side addini da boko. Ba kwarewa na fi su ba, ranka da jajircewa dai na fi su. Ka san idan mutum ya zama jajirtacce akan aikinsa sai a dinga kiran shi da yafi kowa kwarewa akan aikin. A ilimance shi muke kira experience. Kana da profession ɗinka kenan wannan. Tunda kai professional ne a bangaren ka, shi yasa nake so in yi amfani da wannan damar a amfanin ilimin ka kuma amfanar da ni. Ina da ya muhibbat a gidan nan kuma tana nan da ranta. Ban da ka faɗa, ban yi tsammanin har yanzu yan nan taka tana cikin gidan nan ba. Tana nan a raye kuma tana ciki. Abinda nake so, ina so yarinya ta zama mai ilimi a cikin kankanin lokaci, kuma nake bukata ba wadda da daya ba ta samu ilimin addini, ta samu ilimin zamani, kuma na san kai kana da kwarewa a wannan harka. Gaskiya ne. Za a haka kuma insha Allahu za a bata ilimi yadda ya kamata in Allah ya yarda. Malam, za ka shigo gidan nan ka zauna ka ɗauki lokacin da za ka koya yarinyar nan karatu, ko da safe ko da yamma ko da daddare, whatever wanda ka ɗauka a ciki it's okay for you. Kuma kullum in ka koya mata, kullum in ka koya mata akwai abinci da za ka ci ba ka da wannan matsala. Saboda haka ka je kai nazari da zuciyarka me ya kamata a baka, wanne lokaci kamata ka ɗauka. In ka yanke abin da za a yi, ina sauraron ka, na shiga fito. Na baka lafiya. Ya aka Hanan Sadiq Hamza. Ta yaya aka kika san Hanan Sadiq Hamza? Kawata ce sosai. Mahaifinta babban ɗan sanda ne. Hotunanta sun baza ko'ina, saki ta samun su a Instagram, Facebook,
Baba inda ba za ki tsanci hotunan ta ba. Ni ne mamaki ma da na ga hotunan ta a wurin ki. Tabbas ta so ta bani labari makamancin haka. Amma kin san ta ne? Hanan ita ce yarinyar da na sani wata take iya rayuwarta take sama da shekara 4 ba tare da ta ga ɗa namiji ko ɗaya mace ba in dai ba mahaifinta ba. Ƙwarai kuwa, biri ya yi kama da mutum, domin ni ma ta so ta bani labari makamancin haka a time ɗin da muke chat da ita. So a wannan lokacin kuma sai na nemi caji a wayana na rasa, domin na so ta ƙara samun abin da labarin nata ya ƙunsa. Ko da kin bibiyi labarinta, ba za ki taɓa samun labarin da ya wuce wanda nake faɗa miki yanzu ba. Domin ƙawata ce sosai mun daɗe muna ƙawance. Kuma ina tunanin ma maybe ƙawancen da kuke da ita ba lalle ya kama ƙafa wanda muka yi da ita a da ba. Ko ni kaina ban taɓa ganin ta ba, ban kuma san inda zan ganta ba. Hasali ma ba ni da adireshin gidansu. Gaskiya na tausaya mata, domin ba kowace 'ya mace bace za ta tsanci kanta a cikin wannan rayuwar, ta ƙarar da kanta a cikin jin daɗi. Labarinta abin ji ne kuma abin tausayawa. Ina ji labarinta a cikin raina. Amma mu je mu ci abinci, idan mun dawo zan ƙarasa miki. Masha Allah. Kin ga yau sai mu tashi akan kyawawan sunayen Allah guda 100 ba ɗaya. So da haka za mu ɗauki 10 a cikin ɗari, da haka har ya samu haddace guda 99. Ya samu dace. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahman. Ar-Rahman. Ar-Rahim. Ar-Rahim. Al-Malik. Al-Malik. Al-Quddus. Al-Quddus. As-Salam. As-Salam. Al-Mumin. Al-Mumin. Al-Muhaymin. Al-Muhaymin. Al-Aziz. Al-Aziz. Al-Jabbar. Al-Jabbar. Al-Mutakabbir. Al-Mutakabbir. Za mu sake maimaitawa. Ar-Rahman. Ar-Rahman. Ar-Rahim. Ar-Rahim. Al-Malik. Al-Malik. Al-Quddus. Al-Quddus. As-Salam. As-Salam. Al-Mumin. Al-Mumin. Al-Muhaymin. Al-Muhaymin. Al-Aziz. Al-Aziz. Al-Jabbar. Al-Jabbar. Al-Mutakabbir. Al-Mutakabbir. Yau to kin ga wayannan su zaki dinga nanatawa. Da haka gobe kuma sai mu tashi akan Al-Khaliq. Da haka mu sake ɗaukar wannan 10 kin ga mun kai 20 kenan. Amma shi karatu abin da baya so, idan aka gaya wa mutum, maimakon idan ya koma ya ci gaba da nanatawa har abin ya zauna a kwakwalwarsa, a'a sai ya aje karatun sai shiga wata sabon tare. Kin ga dole karatu ba zai zauna ba. So da haka idan malam ya dawo gobe, kin ga za ku yi ta maimaita abin da kuke maimakon ku je gaba. Kin fuskance ni? To ki yi ta nanatawa har karatun ya zauna a kwakwalwarki. Allah ya samu dace. Amin. Hakan za ta sa karatun ya zauna kamar yadda shi mahaifin nake ke so karatun ya zauna a zuciyarki. Kin fuskance ni? To Allah ya samu dace. Mu yi wa Annabi salati. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. To alhamdulillah, kin ga gobe idan Allah ya kai mu sai mu dora daga inda muka tsaya. To shikenan. Yawwa, sai gobe sai ki ajiye littafi. Yawwa, to masha Allah, ni zan fita. To sai an jima. To madalla, ki ga da baban na. Malam Jimana. Me ka ganin gidan? Malam ka san ni ne? Na? Ka san ni ne? Ah? Yanzu ka sani? Harin sani ma kuwa. To me ka ganin gidan? Me gidan ne ya kira ni? An gama zaman banza ki ko ina ne da kake gani da mai akatan su. Gidan shi nake koya maka karatu.
Kake ko mata amma ban sani ba? To ba daga laifi na bane. Alo, Alhaji. Wannan wai yazo da wata babbar riga sai wai yazo wai ina koya mutu ne karatu. Gaskiya ne kuwa? To. Da kai da ya kai ba sai mutu. Ba daga gare ni bane, daga gare shi ne ai. To ka daina irin wannan iskanci ne wannan kai. Ya kake zo an gama gidan basurci ne? Ko an gama zaman banza ake a kofa gidan. Ko wannan da kake gari da mai gadin su. Ya hau. Ya baka tun da za ka zo kuma iskanci. Ya hau. Kaka sake irin wannan. Ware. Wannan ya aje kaya. Iskan banza iskan wufi. An wata babbar rigar banza ni ma na fara sa da dan albashi zan fara dinka su. Na babban mutum. Na kallon ki kuma duk ki gama wannan shi. Lokuta da dama hirata da ita ba ta wuce tambayoyin da take yi. Yaya mutane suke? Yaya al'adarsu yake? Yaya nishaɗinsu yake? Bayan wannan ba wani abu ta taɓa gaya min makamancin irin wannan maganar a baya. To amma duk sanda ta gaya min sai in dinga ce mata ina ci gaba da ƙaryata ta a zuciyata domin na san irin wannan abubuwan kwata-kwata ba za su taɓa yiwuwa ga 'ya mace ba. Maybe yanayin murar ɗinta kenan, amma fa ni fa ko? Gaskiya ba zan iya kwana ɗaya ba tare da na ga musafir. Bari in shekara 4 ba tare da na ga kowa ba. Zan ci gaba da bibiyarta. Insha Allah daga nan har sai na gano inda take. Kuma zan ba ta shawarwari wanda za ta gane tabbas ni ƙawace. Abin da ba nake tunanin ma ba zai yi ba. Na san baka san shi ba, ƙwarewa. Kuma wannan ya nuna min cewar ka san aikinka. Kuma kana yin yadda ya kamata. Kuma hakan ya sa na ji daɗi, dole ne in ƙara maka kwaso. Akwai wani albashir da zan maka. Ya kamata nuna yabawa bisa kula da kake. Na ƙara maka 500 akan wannan dubun da na ce zan riga bar. Ba wata 30,000 ta wata? Ga kuma 15 ta ƙaru? 45? Ni kuma nema alƙawari zan ƙara kwance balon ɗin rashin mutunci na sai na kai shi 1000 bisa 1000 ko 100 bisa 100. Ba sani ba sabon no fear no mercy no return kuma no surrender. Allah ne ma wannan alƙawarin. Nagode so. Mai gida. Nagode da wannan alƙawari da kai mu. Ko mai gida. Jaddadawa duk mutumin da zaka turo ka ce masa akwai mugun kare a wajen mai cizo wanda cizon in ya ciza tsutsa ce take fitowa. Kaga ba warkewa. Haka ne. Nagode mai gida. Wallahi cizo zan yi na rashin mutunci. A san ne.
Wa barka dai. Yau barka da Kai ka waye kai kuma? Kai baka san ni mai gadin gidan ba? A ayo ni gidan dan uwana ne fa. Ko waye naka? Ai ni san da zaka zo biga mu malan gafara da Allah. Ban da can kudi ne haka. Allah sai na ji baka gidan kai gidanka ne? Gidan dan uwana ne. Gidan uwanka, ta kai zo nan uwanka. Kai ta akai waye kai? Nace san da zaka zo dan me bai ga mun ba. Bai ga maka kai mugun kare a kofar girman ne wanda idan ya cizo ko tsutsa ta take fitowa. Ƙarya kake wannan kare. Ni ne mugun karen ba gandu bane. Kai dan banza. Ni da gidan dan uwana kace ba zan shiga ba. Dan ma rashin mutunci a nan. Ina shi wallahi dan ma rashin. Kai fara mutu. Waye? Ni bai ga mun zaka zo ba. In bai ga maka ba shi. Me gida. Me gida wani kaja ne zo nan wai lalle sai shi. Dan uwansa ne ni. Ƙarya ne dan uwansa ne. Wansa ne ni na sha na saki ya kama. To alhaji an yi magana mun zai ba. Allah ya taimake ka ne ma rashin mutunci. Allah ya taimake ka kawai. Kai ka kiyaye ni wallahi tallahi. Kai in ci mutunci wallahi kariya kake yi. Manuri ni da gidan manuri mu ci. Ni da gidan ko za ka biyo ni. Wallahi da ne ma rashin mutunci wallahi. Da ka ga rashin mutunci. Dawa kake. Can banza ga can wuri da na gabda ma rashin mutunci wallahi. Ina Sadiku ne? Yaya? Sadiku. Yanzu Sadiku ni za ka sa a ciwon mutunci saboda Allah ta nufi zauna. Sadiku ni za ka sa a ciwon mutunci ka zauna yaya. Haba Sadiku. Yanzu kai Sadiku kuɗin ba ka da mutunci. Yanzu kai saboda Allah ta nufi da rai cin mutunci. Saboda Allah sai ka ajiye. Nan ba da daɗiya ba zan zo in duba ta in na gai shiru sai in taho da ita. Ni da nake so ka bar to me take yi ba fa karatun nan take yi ba. Ba karatu take ba. Ni ka bar ta can ta dan zauna in Allah ma ya nufa in ta samu wani can sai ka nan ga shiru. A ƙauyen? Ha baya. Amma dai ka amince ko? Na amince. Ban sanda ba. Dan sanda ba ba ya masa. Dan sanda ba ya masa. Ya ga haka. Kofar kaf da kai. Haka sa. Ni za ka ga kasan ta? Ya easy ya aje waya. Ai baka sai mu ba yau ka tuna mu wallahi sai ka sai mu. Tunda ka idan Allah saddi ya kai. Tunda ka ambaci waya wallahi sai ka sai mu. In ka ji an ce aje waya. Tin inda take.
ƙarya kake yi ni za ka gocewa Allah tun da ka ambaci wayar nan sai ka fi zan sai ma ba yawwa Abubakar Sadiku Allahu akbar ka gida har gida amma sai dai bai da amfani Allah bai da amfani da yanzu ka ga yanzu dan abincin da zan dan abin da za a ce a fito min da shi ai kaga da a ce da mata sai a fito min da dan abin samun ma'amala zan kai ka restaurant a'a ni ba zan je wannan ɗakin ba da za ka ga kowa da kowa ka haɗe kowa kawai ka zauna da wanda ma baka sani ba kawai kuna cin abinci tare ni ba zan je wannan gurin ba. Na samu mafita akan gida. Kin samu mafita kuma? Ta ya za a yi kice min kin samu mafita? Bayan yadda kika faɗa min yadda gidan yake da tsaro, security da sauransu. Ta ya kai kika samu mafita? Akwai wani gayi. Mayansu. To idan ka haɗu da shi, ka gaya masa makamancin irin wannan labarin, to duk yacce za a yi ya san gidan su yarinya, kuma ya gana da ita, to fa sai ya yi. Ko da zai rasa rayuwarsa akan haka. Amma kuwa shi ko wannan waye ne? A ina yake? Ya sunansa? Ke dai bari. Sunansa Mujahid. Mujahid? Sunansa ya yi kama da shi. In zai iya aikata fiye da haka. Allah ko? Sosai ma kuwa. Kuma da shi za mu jarraba. Insha Allah. Kuma za a ci nasara. Tabbas, yin hakan ya yi kyau. Domin in aka yi hakan ba ƙaramin ceto ne kamar na 'ya'yan tsuntsayen da suka rasa uwarsu ba. Kazaza, yar wajena tana da shirin za ta yi tafiya nan ba da jima'a ba, kuma ƙauye za ta je ziyara gurin 'yan uwana. Sannan wannan shine karo na biyu da za ta fita waje a rayuwarta. Tun tana 'yar wata 3 rabanta da fita sai wannan lokacin. Kuma inda za ta je ban gaya kowa ba saboda sirri na ce, kuma tana da daraja da muhimmanci a tare. Wata gama ta mai gida? Akwai ɗan sanda da zai kai ta har ta je ta iya kwanakin da za ta yi ta dawo. Wai da mai gida abin sa rake abin nan saboda miyagun kaddakan da suke hanya gara ta tafi da nata mugun karam. Karkada tana karkashin kulawa sosai inda ya kamata. In Allah ya za ta je lafiya kuma za ta da lafiya. Baka da matsala an dai wannan ne shikenan. Sannan kai kuma zan baka hutu na kwana 2. Kwana 2 za ka yi rak sai ka dawo kan aiki. Ka je kai shakatawa kai walwalar kai duk iskancin da kake so kai. Ni da ga da aiki na kwana 2 kenan. Albashin ne ke ba. Ka san ma'aikatan gwamnati idan za su tafi hutu ma ana biyan su kuɗin hutu haka ne? To kai ma zan baka wani abu da za ka je ka shakata kai walwalar ka je ka dawo. Har ka dawo. Amma dai kai ka wuce kwana. Kuma ni yanzu da abin da na ba da shawara ya kamata ka ba shi shawara ya kara saboda zama babu mace a gida ma ai hadari ne. Zani kin ga gaba daya karki ji farin cikin da nake. Ai babu farin cikin da za a ce ka ga dan uwanka a ce yar dan uwanka ce yau ga ta tako musamman ta zo har gida don ta gaida. Ai Hannatu ni inda kika birge ni da baki kyamaci ƙauye ba, kika amince kika taho ke ma ki zo ki ga dangi ki ga tsatso tushe inda aka binne cibiyar tsohon ki anan. Ai ba a manta mafari ni kin birge ni da ganin ki in kika girma ba za ki kyamaci ƴan ƙauye ba. Allah ya miki albarka Hannatu. Amma kar ki ga dambarwar da muka yi da Sadiq kafin ya bari yarinyar nan sai da ta so. Ai in baki manta ba duk rigiman nan da ake yi gaba ɗaya tun da yarinya in baki manta ba rabanta daga taka garin nan tun tana goyi. Wannan shine zuwan tafa na biyu. Haba. Akwai abin da ya fi ga dan uwanka daɗi
saboda Allah da Annabi kai ma kai alfahari da wannan abu. Yanzu ni a garin nan ma a ganta ma a ce yar dan uwana ce, ai ni ma daɗi zan ci. Shi ni na gane ta ne ma? Sai wannan da shi uban to amma dai yanzu dai in kika samu dai anan dai kika zo ma zaki ci dumaman tuwo. Ki tabbatar da zaki sha fura, zaki sha kunun tsamiya, zaki ci wake da shinkafa, zaki ci dan wake da mai da yaji. Gan. Amma tsaya. Ba dai zaki zawo ba ko? Zaki iya ci za su zauna miki a ciki? Dan ba ci muku ta binni bace. Ya! Annati ikon Allah, kina burge ni fa. To dan Allah, akwai daɗin da ya wuce wannan a ce yau ga dan uwanka a gidanka ya kawo maka ziyara. Kai babu daɗin da ya wuce wannan. A'a dole. To yanzu dai kin ga binni ƙauye kike daga binni kike ka to ƙauye. Dole kaga yanda fata ta mata fara canjawa. Kura, Ni ai tun da nake ban taba tafiya mai nisa ma irin wannan ba. Allah sarki hannate te ana mamma magangan bangan gadalin garan gangan. Muwaka wallahi zara'an mu gaba daya haulan mu gaba daya haka muwaka Allah ya. To ai ba za ki gane tafiyar dudu fa tafiyar ba wata bace saboda dai baki dai saba tafiyar bane shi za ki ganin kaman wata tafiya ce can ta uwa duniya. Ai baki sani ba tafiyar ba ta da nisa. Ke ganin da domin kullun a cikin gidanki a zaune. Ke baki saba yawo ba shi yasa zuwan ki nan suke ga kamar kin tafi wata uwa duniya ne. Ai gani ne direban nan gudu yake ta yi. Ba komai zaki saba ki girgice zaki yakice hanni ni Allah sarki Allah ya bar mana ke hanne. Ni yanzu shawara ta ita ce ka ba shi shawara wa mahaifinta cewar ya ƙara aure. Babu yadda ban juya shi ba, na juya shi dan butaliya ya aure ya ƙauri ke aure yaki shi ke nan kai dan tun fa da uwar yan nan ta rasu har yanzu in gaya miki ya kasa auren wata matar. To a yi zama mutum shi kaɗai wato matsala ita ce shauƙi ka bar so ya shaƙu da gyatumarta ne ya shaƙu da ita Allah ya karɓa to amma kuma mai imani ya san dama ai wata ran dole za a rabu ko? To Allah ya bashi ikon ya ƙara wata matar saboda zama su kaɗai a gidan ma ai ba daɗi. Allah ya baki uwa ta gari nan gaba kin ji uwar goyo ta gari. Ke tashi ki tafi in kika fita nan kofar gida kika miƙe wannan hanya akwai wata bishiya hannunki na hagu kina ƙara tafiya gaba kaɗan hannunki na dama in kika sha kwana jikin katangar da kiya in kika sha kwana a wani gida mai bishiya kofar gida gidan wani amini na ne malam tukur ki je ki ce ni na turo ki zo ki gaishe shi. Ni aiki ƙara zumunce ki je ki ga karkara ki ga gonaki yawwa kuma ba a mota za ki je ba ai mu nan yawo ake da kafa cikin ƙauye ne mu. Allah ne iko. Sai ki tambayi gidan malam tukur ki mai bayanin kanki da kanki ki ce nan gidan kika zo. Allah sarki. Ta birge ni wallahi ba ta kyamar ƴan ƙauye. A duk wanda ya kyamaci asalinsa ai shege ne shi. In dai kaga mutum ya kyamaci tushensa to wallahi kabibiya ba dan asalin tushen bane. Mutan binni. Ya kamar aljana saboda kyau masha Allah tabarakallah.
hausatop.com. Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.